Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sako ne zuwa ga mutane namu na ƙauye duk inda suke. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina kira ga mutanen ƙauye. Akwai wasu abubuwa da take ta faruwa a ƙauye, paske ni dan ƙauye ne, na san ƙauye. Irin abubuwan da ke faruwa a ƙauye mutane sai su ta ganin lahin junansu ko kuma su ta ganin lahin gwamnati. Sirtu ba haka bane. An ce kare da swata ne daudawa da ɗai. Mu muna da namu lahi mu mutanen ƙauye da yawa. Namu ya lahin na gwamnati yawa. Emine nake son haɗi wajen. Abu zai faruwa da kaɗan kuna kallo ana yin shi kaɗan har abun ya zo ya yi kamari yadda ba ku da yadda za ku iya kuyi da shi. Haka tana faruwa a ƙauye. Yau idan aka ce an kawo hari a gari kaza a ƙauye, sai 'yan ta'adda su shigo wani gari su wuce gari ɗaya biyu uku su ta har gari na hudu, ba waɗanda za su iya su yi information shugabanni na cikin garin ko kuma wata hukumar ke cikin wannan garin, sai kana jin tsoron cewa wai idan ka faɗi za a yi maka kaza. To baka faɗi ba an maka, ka faɗi an maka, to menene ya kai cikin su? Ka faɗin bai ba, ka je ka samu yadda za ka faɗa mai shugabanni a sirce. Sannan magana ta biyu, akwai wasu kuma abubuwa da muke yi waɗanda ya kamata mu kiyaye da su. Yau za ka ji an ce a hito ga ce ai an ka hari wani gari kaza, ka ji sun hito ce hillani ne. To wallahi ina so in kwatanta muku da cewa ba duka hillani bane yan ta'adda. Ba hillani duka bane yan ta'adda, ban ce babu yan ta'adda, kowace kabila akwai yan ta'adda cikin su. Amma ku sani hillanin nan wallahi za ni faɗa muku ba namu ɗaya bane. Na san da ɗan gari ake haɗa baki a ci gari da yaƙi, amma wallahi ku san da cewa hillanin nan da kuka gani ana kawo muku kuna tsammanin wai hillani na ƙasashe, wallahi wata system ce ta faɗa. Wata system ce daga turawa ta faɗa ta yaƙi. System ce ta yaƙi zancen turawa abin na hillanin nan. Saboda ku san da cewa hillani su ne ƙabila wadda ko ina duniya, duk duniya akwai bihillaci, ko wace duniya ko ina ka zagaya akwai hillani. To sai aka yi unwani da wannan damar da cewa su da suke da yawa. Yau sai ka ji an ce an yi abin a taki gari kaza, sai ku tashi hillani na kusa gare ku bi su da yaƙi, kuna cewa suna son haka muku hari su suka yi. Wallahi ba su bane. Ku gano da cewa ana ɗauko hillani na daga wasu ƙasashe na duniya. Akwai ɗan farmasiyon kaɗan na aka yi masu, shi kenan. Farmasiyon kaɗan na aka yi masu da ja. Yanzu kai ka diba alal misali zan ɗauka maka. Ku yayi hillani. Yau a ce bai lacin kare san shi baka san inda ta makaranta, baka san yayi karatu ba, ya balle gobe. Kare san yana kiwon shanu, ka san shi makiyayi ne, baka san yayi karatu ba. Sai ga an bihin lata an tara hullani, kana jin suna karatun Qur'ani, suna ka san dai da kai da kanka san cewa ba hillanin ku bane waɗannan. Farmasiyon ake masu kaɗan ya isa. Dan haka ƴan uwa mu kiyaye waɗannan ɗabi'o'in mu, don muka gani bayanai, gwamnati tana buƙatar bayanai na sirri. Sojoji in ka ji an ce sun yi suna, to suna samun bayanai na sirri ga 'yan ƙasa. Kar mu ɗauki sojojin nan su ɗaya ne za su tsare ƙasa har da mu, sai mun kama babban wuri, paske soje yana saye da tini, yana da bindiga, bai ganin ɗan ta'adda. Kai da ba kar tini, kai na ga ganin mugu, tun da nesa in ka gane ka yi ƙoƙari ka shaida ma mai bindiga. Shi mai bindiga shi yana etariya, amma kai na gargar mai bindiga ganin in ya ga mai bindiga ɓuya na shi kai. Kun gane ko? Kenan mu ne faɗa, mu ne adade mu ɗauki babban matsayi a cikin ta kahin mu ba sojoji saura. Tunda soja bai ganin ɗan ta'adda. Kenan ya kamata ƴan ƙauye duk inda muke mu haɗa kai mu zan uwa guda. Kada mu yarda da wai ka taho cikin ƙauye a ɗebi ƴan kuɗi a baka saboda ka zan ba ƴan ta'adda farmasiyon. Wallahi kada ka yarda da wannan, ba mu hanya bace mai ɓallewa. Duk wanda ya wannan ya sa kai da cikin wata sarƙaƙiya wadda bai iya da kai shi. Saboda ta'addanci ba a bari in an shiga, sai dai an mutu. Sai in Allah Ubangiji ya baka wata mahita wadda Allah, dan Allah shi wa'azzama sha'anahu ne, Allah ya iya komi. Amma mu san da cewa amma jurte in aihata ta'addanci sai dai a mutu ciki. Kenan mi zai kanka abunda dan a to dai a ba haƙƙin kuɗi gobe ka kashe, haba. Wallahi mu kiyaye mu ba ƙasar mu goyon baya 100%, mu ba shugabannin mu goyon baya. Wallahi shugabannin nan sun samu goyon baya irin namu ba abinda ba su isi muna. Idan sun samu goyon bayan wallahi komi duk abin da kuka damani wallahi su isi muna shi, amma sai da goyon bayan mu fa. Kar mu dibin wai su ɗaya na a'a, mu na tsaron ƙasa har da kowa na ƙasa ta kace. Sai ka sa shugaba sai ka goya mai bayan yake zama shugaba. Da haka ƴan uwa mu gano da wannan, Allah Ubangiji ya shirye mu wasu wanda sun cancanci cikin wannan hali, Allah ya ba su hanya ta hita. Assalamu alaikum.